Wannan gaskiya ne. Yau abin da ka gani al'umma suna yi wasu kowane da irin tasa fahimtar ayinsa. Mu ma mun fito matsayin mu na mafarauta, mun fito wannan maulidi ne na fiyayyen halitta Muhammadu dan Abdullah a ƙarƙashin jagorancin Sayyid Malam Yakubu Alzazzaki karmallahu wajhahu. Ya yi kiran al'umma kowanne fanni kan kowa zo da irin gudunmawar da zai baiwa addini. Sai muka gamsu da kiransa, wannan kiran da yi wa al'ummar da Allah ta'ala ya halitta. Mu ma yi muka ce to mu ma a matsayin mu na mafarauta, mu ma mu fito mu bawa addinin gudunmawar mu akan kiran da yake yi na kiran al'ummar musulmi haɗin kai don wahada ga kowa da kowa. Domin ma Allah ta'ala ya fahimtar da mu muka samu kanmu muka yi shawara da junayenmu muka amsa kiransa a ƙarƙashin jagorancinsa kuma 'yan taurinsa kuma muka sawa tafiyar 'yan taurin manzon Allah. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai mini. Da farkon fitowar mu mun fito ne a ƙarƙashin shi malam kawai maulidin kawai muke wa na ƙarƙashin ƴan uwa. Sai al'umma kuma su ma shauran ɗariƙu masu yin maulidi sai suke gayyata mu sai suka zama na zuwa. Da haka ma muke ƙara wannan yawan da ka gani duk wanda ya kira mu wajen ɓangaren sun ya gama ya ga waɗannan jama'ar irin waɗannan sun daɗa shigowa cikin mu. Kuma alhamdulillah Allah sakawa malam da alkhairi. Dama yana kira ne akan kada ka kori mutum a addini. Dan ban na manta akwai wani bawan Allah lokacin da muka fita tattaki mafarauci ne sarkin dawa ne ya ce kaga irin mutanen mu a cikin waɗannan mutanen. To dama da irin su to in haka ne mu ma muna tare da waɗancan da ba sa kyamatar mu. Mu ma da muna kyamatar. Kuma daga farko sai Allah ta'ala ya cire mana kyamatar sai muka zama masoya. Kuma a yanzu a masoyar ma muna son Allah ta'ala ya sa malam ya ringa mana addu'a don wahala kada mu janye kada mu bata kuma ayyukan mu da munanan ayyuka mu yi domin manzon Allah da shi malam din mu yi domin addinin ya ɗaukaka mu kare addini da jinin mu akan da muke kare gada da zomaye. Alhamdulillah, al'ummar mu yan uwan mu mafarauta da yan kura da yanya da kuri da baushe da maharban kifiya duk muna gayyatar su akan wannan kira na wannan jagora mu haɗa kawunan mu daina sassarar junayen mu akan naman daji mu zo mu haɗa kanmu game na wannan jagoran musulunci yake kiran al'ummar musulmi akan ceto rayukan mu tsaya mu bautawa Allah ubangijin mu kuma aikata abin da yake so da jinanan mu gama ba da jinanan mu gurin da za a tambaye mu ta yaya muka zuba kamar da muke yi. Yanzu Allah ta'ala ya kawo mana shari'a ko farautar muna sai shine zai tsarkake mana ita mun fita jejin mun sanya za mu yi ta kuma da yarda Allah ta'ala muna neman wannan alfarma kuma mun san malam sai mana ita domin shi mai yin ne. Kuma a ƙarshe ina daɗa yin addu'a don Allah ta'ala ya daga haɗa kawunan musulmi da mafarautan da ba mafarautan ba. Mafarautan Allah ta'ala ya jawo su cikin mu manyan su da kankanan shi. Al'ummar musulmi kowane Allah ta'ala ya ganar da shi wannan kira da wannan jagora ke domin shi kadai ne mafita. Kuma a garin haka muka gane to Allah ya ganar da wanda ba su gane ba. Allah ya ganar da wanda ba su gane ba. Allah ya daɗa sa mana shari'a a cikin zuciyarmu. Allah dukkan wani abu da zai samu fatawa ga Allah. Ubangiji Allah ya kautar mana da shi muna neman fara gurin malam wajen tsarkaka zuciyarmu ya daɗa roƙa mana Ubangiji ya daɗa tsarkake zuciyarmu da ya amfani da mu a wajen tabbata addininsa.